wata kila ma ka gine shi ma ka ji irin karatun da yake kalubalen sai ku zage dange ku yi himma kullum ana so mutum ya zama mai kishi amma kishi irin na addini irin na cigaba ana so a yi kishi farko a wurin san annabi sallallahu alaihi wasallam karka yadda ko baban kai ka san annabi bayan maganin yan uwanka ko ɗannanka ko yayyanka ko malamanka karka yadda kaji abinda shi yake cewa ba duk abinda Allah zai ba wani bawa ya bashi ba abinda ya dame ni amma wa inna ni lafi jiratin min manyan muhammad Allah ya baka ilimi ba komai Allah ya baka kuɗi ba komai ba abinda ya dame ni Allah ya baka mulkin duniya duk ka rika juya kowa ni ma zan bi amma wallahi kaunar Allah ba zan taba daga kafa ba saboda haka idan ka ga yanzu kai yayi baba ka gan shi kun gan shi kun ga dan shekarun shi ko amma kun ga bai wanda Allah ya mishi to sai ku dage sai ku ga cewa oh ashe dama ilimin nan ashe ba masu farin gashi bane kawai suke watakila kuna zaune kuna kallon irin yadda ake ba a bacci za a yi kwanaki a binciki wannan a ɗauko wannan littafin a duba a ɗauko wancan littafin a duba a ɗauko shimfiɗa a tsaya a yi sallah duk wannan za ku ga cewa ai wannan iyayenku ne to yau ga wanda kun girme shi saboda haka ya kamata sai ku dage ku zage dantse a cikin bin Allah san annabi sallallahu alaihi wasallama neman ilimin addini neman ilimin nan kala biyu duka mun yi magana a kansu ilimin addini ilimin zamani sannan batun sana'a sannan ibada wannan hudun nan duk mutumin da yake yin su ba abin da ya dame shi da bai ma san ba zai san makiyin shi in ka ga mutum yana gane makiyansa karatu ne bai ba kuma bai da sana'a yi bai bautawa Allah da wani amma idan mutum yana yin ukun nan ba zai dinga tuna wani ba in ba ya danshi da zaran ka ga kana yawan zama kana tuna wani to matsala ta faru alaƙar ka da Allah ba ta da ƙarfi in alaƙar bawa da Allah tana da ƙarfi ba hatta masoya ba dole bane ya dinga tuna su da zaran alaƙar bawa da Allah ta yi ƙarfi to masoyinka ma sai su fara zargin ka maka damu da su ballan tana makiyanka wanda ba ka taɓa tuna su ba in ba a haɗu ba in alaƙar bawa da Allah ta yi ƙarfi ba maganan tuna wani Allah annabi ka saboda haka muna roƙo Allah ya taimake ku inda wanda zai mana bayani sai ya mana bayani sai da shi ya ga wani dama shi ya shi ana nan cikin gargariya kuma yana halartar karatu ta kanshe ne da sauran su shi ne da yayi ya ce da mu zai kawo ziyara masa a banka har da cewa ta ne tun shekaru sun aka yi kai shi sannan kuma ya shiga da karantar da ta kai da dinin musulunci abin da ya shafi fitihu inda kawai din sunan da kisi tun daga yanzu da haka yana nan a zaurika na zariya yana ci gaba da karanta tun sannan kuma ya fara kasin tafsi a shekaran da ya wuce don ma Allah ya yarda ya kaddamu da yana kan ina ga ai suna sa amma alaikum salam alaikum salam mun ka kawo ziyara da kuma sa albarka da neman yarda da al'amarin nashi daidai da duka al'amarin nashi ai Allah ya yarda in Allah bai yarda da abu ba ai bai yi ba shi Allah shi ke shirya bawan shi Allah shi ne ke shirya bawan sa sai ya dora masa abin da zai dora da Allah bai shirya shi ba shekarunsa ba zai iya yin abin da yake yi Allah ya shirya shi a haka kullum muyassarun lima khuliqa lahu kowane mutum wato abin sauƙaƙewa ne zuwa ga abin da aka halicce shi don shi in Allah ya yi ka danka yi wani abin da to wahalar abin ba zai hana ka yi shi a jiko abin da wata suke ganin wahalar shi kai ba za ka gaya da shi yana gwada cewa Allah shi ne ya shirya shi don wannan Allah ya taimaka Allah ya ba da sa'a zaria ina tudun wadara sabon layi nan gidan shakari ne a sai jikan shi Allah duk zuwan da yake yawan taɓa ina zuwa zariya kwanan nan ma na zuwa
muna murna kwarai da gaske ka dage ka ci gaba da kokari ko kuma ku taimake shi kar ku cutar da shi shekarunsa ba yawa duk ilimin da yake da shi hankalinsa bai kai kar ku dora shi a inda ba ba zai iya sakkowa ina ji ku masa adalci tunda kun ga Allah ya girmama shi a ko zai amfani nan gaba amfani ne kar ku je ku zirma shi kuma in saboda shekarunsa wasu suna cewa asabiyu sabiyan walau kana nabiyyan yaro yaro ne ko da wanda zai kaga Allah ya haɗa shi da wanda zai taimake shi a kan al'amuran kuma ba zai yi wa bar shi haka ba dole sai da shawara yaren da ya masa addu'a ana ƙarfafa su abinda aka ga yayi wanda bai dace kana ce a gaya masa gaya masa saboda ya sami saiti sosai ana to yana fita al'amura yana fita to kuma yana buƙatar wasu abubuwa na rayuwa tunda har yanzu shekarunsa ba su yi yawa kuma tsayuwa ta gaskiya kar ku nemi duniya da shi kar ku dora shi kar ku ziga shi ku je ku sa shi ya hau inda ba zai iya sa kar ku ne ana karatu abinda ya kuma zai yi wanda ku a ƙa'idar hankalinku kun san wannan bai kuce ma ƙarfi baiwa Allah ya ba shi baiwa kuma kowa ya gani kowa ya tabbata to amma idan aka zo da wani abu kuma wanda a hankali a shekaru bai yi ba a ce masa bayan kakkar mutu ga yadda za a yi da Allah ya tuni to malam baka ce kuma me sunansa sunan shi Muhammad Shamsuddin amma ana mishi lakabi da Zakir wasu ma sun samu shi wajen shek to eh ina jin wannan sunan kare ka ina ji amma dai sunan shi Muhammad Shamsuddin kuma ka dage ka yi zikiri da yawa yadda Allah ya maka bai wannan in ka yi zikiri da yawa to maganganunka za su zama rai in ka furta su za su zama rayuka duk wanda suka shige shi sai sun laya shi kar ka damu da mutane bakinsu nan bai da ni za su yi ta faɗin abu ne yanzu za su yi ta ziga ka za su yi ta maimakon amma nan gaban Allah ya taimake ka ya ɗaukaka ka su za su yaƙe ka haka mutane su mutane farko in suka ga abu haka abin sha'awa abin birni za su yi ta yabo amma idan abin ya wuce kuma inda suke tunani sai su dage za su yi su sauko da abin ƙasa to da zikiri da yawan salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam ake karya kun kiyayyarsu kuma a yanzu shawarar da zan ba ku kar ku yawaita masa yawan jama'a idan kun tashi ku yi ziyara yana da kyau amma kar mutane su rika zuwa barkata ba lokacin da za a yi wannan bane yanzu lokacin gwagwarmaya shi ne idan kuka tare da lokacin gwagwarmayarsa da lokacin ziyararsa lokacin abin da ta yi mutane a buɗe ƙofar ziyara mutane su ta zuwa suna gaishe shi gama yanzu lokacin da zai samu ne in murya ba zai yi muna masa abin da zai dinga karantawa na kusanci na dafa'i wanda Allah zai kiyaye sharrin aljanna sharrin makiran mutane akwai wanda za su zo wurinsa don ziyara ba ziyara ta kawo don su illata shi amma ba za ku gane ba saboda kowa zai zo da siffar soyayya kar ku buɗe mai wannan ƙofa a killace masa ya zama in ma ziyara ko wani abu ne a ba shi wani lokaci ɗan kaɗan sauran lokutan ya zama lokacin karatu lokacin ibadarsa ne lokacin zikiri amma kar ya zama a shekarunsa na a buɗe ƙofa kowa ya ji zuwa manya da yara da mata a yi ta to in kuka ba shi a haka abin ba zai yi saboda bai ƙwari ba. Allah ya kiyaye shi.
taimake shi ina sai gaskiya ne yanzu kusan shi gaba ɗaya tsare shi ma inda ba irin ziyara wajen ku ba a magani shi ne kuma an gun su ma kuma da san shi ina da karanta kulle ne ta karanta sai dan za a irin fito wannan aje irin game irin wajen irin sai ya fito yayi wannan yayi saboda tun da kaga Allah ya mai haka to nan gaba zai zama wata aya a cikin musulunci wanda za ta taimaki dukkan wanda yake cikin zamani musamman matasa ganin wannan zai ƙara wa matasa himma zai ƙara wa yara ƙanana tukuna himma sannan matasa sannan kuma manya za su ji daɗi cewa sun bar magaji rayuwar shi tana da amfani a wurin mu a kiyaye mana insha'Allah kar ku bari duk wani wanda zai yaudare shi a matsayin ku na manya kuna zaune duk wani wanda zai zo magana kuna sauraron magana kuna rarrabe ta in ya tashi sai ku auna maganar ku gani in wanda za ta amfani shi ne ku gaya masa wanda ce da Allah ya rabu da shi kar a biye wannan maganar da shi kuma kar ya shiga cikin siyasar malamai yana tare da malam wani bai tare da malam wani kar ku bar shi ya shiga wani in ba haka ba za a karya shi da rigimar malamai dama kamar yadda kai bayani masu shawarar da mahaifin shi ya sa lalle an muka zo aka shawarar da wani zaka ba Allah sai yake ya muna bibiyan karatuka ya wani yawanci yin da kuke sakin karatu kuna faɗin kuni da kuni inda ba kuni da mutum zai gyara rayuwar shi na da kuma da mahaifin shi ya ce idan mun zo mu da alƙarma gare ku ba mu shawarwari idan a sai shirin nan da ya kamata mu ziyarta kura mu san amma za a nuna gurin shi gaskiya ne to farko abinda zan so in Allah ya ba ku lokaci aka yi musu hutu duk waliyan nan namu da suke tare da mu a cikin yankin nan namu ku kokari ya je ya ci kaburbura domin ya samu madadi da wannan ne zai fara in ya fito zai fito da ƙarfi sosai kaga akwai mutanen da ziyara su a kabari akwai waɗansu mutane suna kabari akwai waɗansu mutane suna kan tudu kan ƙasa amma ziyarar na kabarin ya fi ziyarar na kan tudu tallafin da zai samu a wurin shi ya fi wannan irin wannan ziyarar nan da ake zuwa wurin mu waɗancan kuma suna nan kun san su a zaria suna nan kun san su a kokari a je su ma nan iya duk suna su yi shi malin maji saka suna su shi yahuza su shi abokadar makamantansu su shi malin sani kofar doka duk irin waɗannan shi umar luwali yana da kyau a jajje inda suke yanzu amma idan za a je ba sai an yayata mutane domin a ɓoye shi in ka lura annabawa sun fi waliye sirri amma Allah bai bari su fito sai sun shekara 40 kuna ba ciki to idan Allah ya muku baiwa kuka samu ɗa ko ɗan uwa ko ƙani da irin wannan baiwar da Allah ya bashi to ku yi maza ku mai labule har yi kwari ɗan adam haɗari ne dan adam bai so ya ga alkhairi ba a gidan shi yanzu ai babansa akwai abokan babansa akwai yayyen babansa akwai yan uwan babansa akwai kana ji ko kowanne fa zai so a ce shike da da irin wannan ko ba ku gane ba so akwai wanda shi yana da imani mai karfi imanin shi ba zai bar shi ya shirya kaidi ba sai dai ya ji bai ji dadi ba to wani yana da wani irin abu in har ya ji bai ji dadi ba sai ka ga wani abu yana faru ko ba wai ya ji ai wani asiri ba kawai zuciyarsa ce in har ta ji ba ta ji daɗi ba to wannan abin da bai ji daɗi ba sai ka ga yana tangal-tangal wani kuma da ido zai yi wani daban wani kawai zai in ya kalli abu to wannan ne dama ake cewa kaza ikon Allah wannan ina ma ɗana ne wannan ina ma dai a gidanmu yake to wannan kallon da ya masa a cikin kallon ya harbe shi da wata kibiya wani kuma da waki ne ne ce to ikon Allah shi ma yaro ne to a yi mu gani mana
dan adam halifan Allah ne saboda kai yana da damar da in ya faɗi wasu maganganu sai ya amsa saboda ga ku kai ya zama a sa masa wasu iyakoki wanda zai zo ne kar a dinga bare shi shi kadai yana ganawa ne wanda ya zo a san waye shi kuma da zai nan zai kawo aka yadda da shi to za su keɓe su magana su amma a shekarunsa yana da kyau ya zama duk sanda za a yi wani abu akwai ko baban shi wani yayan shi ko ku cikin ku a samu wanda suke wurin duk abin da za a yi a yi ma kar a bar shi a haka har yanzu ma ba wani wanda zai ce ya zo mishi ya zo shi ya kawo na sanda nan gaba ne za a yi saboda yanda Allah ya mai din nan to nan gaba za ku ga abubuwa za su amma dai ni abinda nake so ka zama duk sanda kai sallah duk sanda kai sallah ka karanta salatul fatiha ne ma a gure ka nabi kana ji ko addu'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma ka raba ta gida biyar misali in kai sallar asubahi sai ka ce Allahumma salli ala sayyidina muhammadin hatta qabrihi wa gida biyar sai ka ce wala sauha yudika rabbuka fatarda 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 bakwai insha Allah in ya salla azhar sai ce Allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fati lima ugrika hatta qadri min kidali la wala sauha yudika rabbuka fatarda wala sauha yudika rabbuka fatarda wala sauha yudika rabbuka fatarda sai ai bakwai sannan idan ya salla al-azhar sai ce Allahumma salli ala sayyidina muhammadin wal khatimi lima sabaqa hatta qadri min kidali la wala sauha yudika rabbuka fatarda wala sauha yudika rabbuka fatarda wala sauha yudika rabbuka fatarda idan ya sallar magriba sai ce Allahumma salli ala sayyidina muhammadin nasir al-haqqi bil haqqi hatta qadri min kidali la wala sauha yudika rabbuka fatarda wala sauha yudika rabbuka fatarda wala sauha bakwai in ya sallar isha'i sai ce Allahumma salli ala sayyidina muhammadin wal hadi ila siratikal mustaqim hatta qadri min kidali la wadi ya cika ko to sai idan zai kwanta bacci sai karanto ta har zuwa wa ala alihi hatta qadri min kidali la wannan yana yana Allah ne ke yi shi zuwa ga wannan duniya da hawa kuma ya kokari ya kulla alaka ne karfi da Allah wannan baiwar abu ɗaya ya rage annabi ya sa hannu ni abin da nake na gan shi yana karatu amma na kalli abin na ga cewa wannan abin da ya rage kuma manzo Allah ya sa idan manzo Allah ya sa hannu shi saboda haka yanzu ya kulla ƙarfin alaƙa da Allah yawan salati da yawan tunani a kan lamarinsa kuma duk sanda zai je zama a kan kujerar wa'azi ya aje wa zuciyarsa cewa manzo Allah ne ya wakilta shi ta yadda ba zai kokari ya yi wa'azi don ya burge kuma ba zai wa'azi ya ji tsoro kar wani ya fushi ba zai ji wani ai turo shi aka in aka turo ka gina ruwanka saƙo aka ba to da ka in za ka faɗi magana ko da ɗabi'a ka ce kai ma kada yi faɗe ta kawai kana ka tuba ce to wannan saƙo ne aka bani ka gani ma haddani a ciki wannan ɗabi'un nan da ake magana nan ni ma ina yin su saboda ka ina neman tsari Allah ya kiyaye Allah ya warkar da mu to kullu wannan shi kuma wannan yana da kyau idan zai kwanta bayan ya kama ƙara da wanda zai ya dinga kwana da alola da tsarki da alola sannan ya dinga karanta jawar ki kamali ba jawar ki kamali ba salatin annabi ƙarfi a cikin harshen shi ƙarfi a ciki kuma duk zancen da za ku zo mai da shi a inda yawan zuwa mai da zancen ba za a kan kuma wannan shi ne zai gini ba mun zuwa shekara goma sha biyu shekara da can ba da wani abu daban ba zai iya atakin din shi wannan hanyar da nake so in dora shi a kan shi ya fi duk wani dafa'i da za a ce laya wai hayaki wai sha rubutu duk kuma yi wannan ba amma wannan hanyar da na dora shi ya fi duk in annabi ya sa hannu a lamarin mutum ba magana shi matsafa yan kulumboto yan asiri bokaye yan siddabaru duk kowa ya kalan nashi manzo Allah yana kallo duk
إذا كنت تسبوني وجنبك سالم فقد طفي أدماء أوكد كل الحرب رديت به طول الزمان وديني وربي إلهي قد رديت به ربا فحسبي إلهي لم أرم نفع غيره ولا ديره أخشى فحسبي به حسبا سو ذاك قلنا ما سوى كما دم تون كسنينا دون كيدي كوينا دون رشين بسكيا وكبرية رشيما كالكبرشي kuma duk abin da za a yi na malamai kar ku bashi ya saba ki ko da malaman izala suka faɗi wani abu na ce masa kar ne karatu kamar misali ba da ki ba an yi magana ba wani malami ya yi magana kan iyayen Allah to idan ya zo karatu kar ya ɗauko wannan mawdu kar ya ce akwai wani malami jahili kar ku bashi ya faɗi wannan kalma kar ku bari bakin shi ya gaya wa wani malami cewa ya jahili sai ku ce masa to ka ji akram kallahu yanzu kuma kun kaji wani babi da aka buɗe na sukan iyayen Allah su yasa abinda muke so kar ka nuna ka san ma an ce mana yau karatun da zaka yi mana akan darajar iyayen Allah sai ya zo zauna sai ya ce to assalamu alaikum ƴan uwa yau za mu magana akan darajojin iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam masu tsarki ne domin ko Allah tabaraka wa taala ya tsarkake su a cikin alqur'ani ya ga mana wata kalluba ka bisajidi baka taba zama a cikin tsatsan ba ma guje ba baka taba kwanciya a cikin mahaifar ba ma gujiya ba a cikin tsarkaka masu sujjada kake kwanciya kuma annabi tsarki ne Allah ba zai dauki tsarki ya saka a cikin najasa ba mu ma Allah ya hana mu saka alqur'ani cikin najasa ya hana mu ma mu dauki alqur'ani babu tsarki la yamassu illa almutahharun to annabi shi ma ayar alqur'ani ajja'akum minallahi nurun sannan wa kitabun mubin to ya Allah da kansa zai dauki tsarki ya saka a cikin najasa innamal mushrikuuna najasun maguzawa kazanta ne yaya Allah zai dauki annabi saka a cikin maguzawa sahife shi to in yi wannan kike nan sai ga wasu ya shafa kaga ya warkar amma kar ku bashi harshen shi ya ce wani malami jahili duk abinda za a ga ko ƴan izala suna faɗa ko kuma waɗansu ko cikin ƴan dariƙa din aka samu suka faɗi wani magana muna a shekarunsa kar ku bashi tsoro ba a yanzu mutane su ta amfana da karatun shi kar ya bude babu raddi ko mujadala ko zai ya ko musu ko wani abu ko wani mukabala ko a ce za a yi mukabala da shi kar ku ba ku ko ku ce mu ba ruwan mu da wani in kuna so yi muku karatu ku gayyace shi zai kar amma wani a zo a aje wani mutum babba shi kuma a aje shi ya zo a ya fada wancan ya fada a mu ba ne kun gane insha Allah ya bada sai ka rayu murna da zuwan ka kware da gaske kuma ni ma tara in na shigo zariya in Allah ya yarda zan zo har gidan ka ji ga baban ka da baban ka kace nayi murna ina gode musu da Allah ya ba su dami albarka irin ka sai ba da Allah sai mi addu'a ko kuma ku ma a cikin ku akwai mai magana in ga kai mai magana shi ma yayi na'am abinda aka yi izini ma za a iya mana izini kware da gaske amma ku sani duk abin da kuka ga na yi izini in yi akwai matakan da sai an ɗauke su sai kun rage yawan abokai duk mutumin da ya rena iyayensa kar ku komin soyayyar da ke tsakanin ku kar ku yi haka ba duk mutumin da za ku ga lokacin sallah ba zai sallah ba kar ku yi haka ba duk mutumin da kuka ga bai ɗauki sha'anin ilimi addini da muhimmanci kar ku yi haka ba karfi gaba da shi karfi zabe shi amma kare zama abokin ba yadda za ka yi ka zama wani mutum mai daraja sai ka abokin masu daraja wallahi ma aflaha man aflaha illa bi subati man aflaha kun gane ai in ka ga mutum ya ga wai sura ta man tasala bil muttasil muttasil wanda isa da wanda isa shi ma ya sani idan kai ba wali bane ka sadu da wali walin zai sadaka da wilaya sai ka sani amma idan ka zauna ko da yaushe abokanka yan siyasa ba su da zance sai zancen siyasa sai zancen kuɗi sai zancen mata sai zancen ƴan ƙwallo sai zagin mutane rayuwarka zai lalace amma idan kana da abokin da kullum magana sa annan Allah annabi waliyai salihai ilimi to sai kaga kai ma ka zama saboda ka karanta yawan abokai ku nemi sahihan mutane wanda su ne za ku Shi Ibrahim kauna kuna da ganin irin buwaye shi ko amma abin da ya faɗa ya ce abin da ya taimake ni ya ce alhamdulillah nasha'atu dahiran
ما قلت فخرا بل لقدت شاكرا ما قد جالست سفيها ولا ما أصاب سوى فور قوم العلماء نغودي والله يا رب مين سركي كودا ودنسو متانا سو المهاجرين ناني وي سو ين حقيقه كو سو ين منين ne ba sa sallah suna aikata wasu abubuwa wallahi ba za su yi bata ne sai ya ce ba zan bata ba malami duk girman sa duk abin da zai je faɗa na kazanta kai na ba zai yi bata ba saboda na rayu cikin tsaki ni ba na wasa da addini ba na wasa da Allah kuma ban yi wasa da karatu ma qultu fakhran ba ina fadi dan alfahari bane bal na daktu shakira ina fadi ne dan godiya amma bini wata rabbika fadis yace ni da kuke gani ban taba zama da wawa ba kun san ma'anan wawa jahili shine wawa ban taba zama da jahili ba yace malaman ma bana zama da kanana sai wanda ilimi ya ishe su saboda haka wannan shi ma wani mataki dinga yin abin da na faɗa din amma kuma ku taci abokan kuma ku ci gaba da neman ilimi kar ku bar shi shi kadai ya dinga kuma ku dinga sannan maganar boko ma ku in cikin ku akwai wanda ma zai iya shiga siyasa ni na ce ya shiga ya shiga ya zama komai akwai a cikin akwai lauyoyi akwai likitoci akwai injiniyoyi akwai sojoji akwai police akwai immigration akwai customs muna ji ko sannan akwai malamai na fiqhu akwai malamai na hadisi akwai malamai na tafsiri akwai malaman sufanci shi sufanci a yanzu an maida shi kamar a harshe amma sufanci ba a baki ke laysa tasawufu rusuman wala uluman walakin tasawufu akhlaq wala yukhazu min al-awraq wa inma yukhazu bi kidmati ar-rijal wala yunalu bil qil wal qal wa inma yunalu bi suhbati ahli kama sufanci ba yace wani riyada ne yawan azumi yanzu duk sufi bai ganin bambancin ramadana da shawwal da zulqida da sauran watanni kawai bambanci in ya ga mutane da aswaki da dabino sannan in dare ana taruwa da maza da mata wai tahajjud ko sai ce oh Allah sarki mutan bayin Allah ya ka amma duk abin da ka san an hana a ramadan wallahi shi duka sauran watannin ma bi duk abin da ka san ana umarni a yi a cikin watan ramadan shi dukkan watanni ma yi ne saboda haka ina so in san samu ne ku fara masa da fara da irin azumi litini ba wai dan kasancewar ko a dan gyaran zuci azumi yana gyara zuci to ya dinga ɗanyi kar ya zurfafa da yawa ya dinga ɗanyi bayan duk litinin yana azumi ya alhamis yana azumi wata rana ko baya komai ma kar ya fito kawai ranin ya aje kansa zai la ilaha illallah dubuni yau na aje la ilaha illallah dubuni gobe kuma na aje salatin annabi zan yi dubu gobe kuma na aje zan karanta alqur'ani ne izu goma ko izu talatin so ya raba lokacin shi kuma an kun da za ku iya kuna iya saka da lokacin Allah ya kara kuma da sai amin ya da أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا رب العالمين أحمد ونرجو به إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناس بالحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره يوم الدين العظيم صلاة تقطعنا لنا بأبواب الرضا والتيسير وتكلك بأن أبواب الشر والتأسير وتكون لنا بأولياء ونصير أنت ولينا مولانا كما أبرع جيسيبا بالنم سلالات الله لك أربا منك وتنم ممن يعتصم بك يا خير وراء شرفا فالله رجل من كل من تجم ومن تكون برسول الله نصرك إن تنصر نصرك أجل من تجم سبحان ربك رب العزة أما يسكون وسلام على المرسلين.